ga damana na bana dai Allah sarki. Sarkin noma ba haƙo. Ga gurin nan yau ban kuna ba mana so in gyara su sai. Dan gwari. Barka dai. Assalamu alaikum. Dan gwari barka dai. Barka dai. Ya kokari. Ya aiki. Ba ya tara shi ba. Allah sa yau ban je ba na dan jinjici ne kadan. Ai kai dan gwari yana ganin tun bashin da na ci. Wanda an ka ba mu na manoma. Na ba ka biya ba ta nan. Jama'a alhamdulillah na biya. Na san kai kana da kokarin biya bashi. Wallahi Atiku ya taimaka mana. Tore ma. Kaga Atiku ba gudu. Wallahi ya kokari. Gwamnatin nan ana yi zaje da shi amma yana da adalci. To yanzu ka sai abin da ka faruwa. Wallahi kowa kujerar ne haka bada ta Atiku. Kana nan gwamnati nan. Wallahi gwamnati aka bada jiha. Allah sarki. Allah sarki. Ido he dan gwari. Yanzu menene shawara? Ni ma ne ko shawara da ka tada Allah. Ga shawara. Aka ta me? Da Allah ka fara ba mutane wuri. Shawara ku da wanda za ku zabe takarar gwamnati ga da ta yahaya. Da ta yahaya? Da ta yahaya. Ni da ya kasa gaba. Da mi yayi. Kuma duk abin da zai yi dole sai ya da mai girma gwamna. Baban mu akwai maganar ka. Da ta yahaya ayyukan da ya halin mutum ma na yayi ne. Gaskiya na. Tun bai sanata. Yaka ayyuka. Yanzu ka duba makarantun ya babu wadda bai bari ba sai da ya gyara mu yan yara. Hanna yan makarantar wadda nika kai yan guraye na. Su lo'i aka ce mata ko siwo ko. Ni ba siwo ida ya kama bakin na marasa ka. Lalle akwai azuzuwa lalle tabbas. Ka tankunan ruwa. Haka. Lalle. Ga maguna babu asibiti da bai basuwa ba. Kuma duk abin da zai yi sai ya tambayi mai girma gwamnati sannan mai girma gwamnati ce te kai. To ai ba a ruwan gudi na ba. Kaga kamba. Tabbas. Kaga ɗakin gari. Tabbas. Kaga kan giwa. Tabbas. Kaga audi. Sukutun garin Argungu. Ba gudu ba. Ina manta da ba gudu dan gari. Ka bar da tulwa na munafuci. Ba munafuci na bolla. Gaskiya ne. Wallahi dan gwara gaskiya da. Mun doka duka garin gade na dai koya da rana saka. Ko ina yayi. Dan haka mu 2023 da ta hayya muka zabe kowa hilahi. Ai kai dan gwari da wani munafuci na ni so in amma tunda tulwa ya bayyana. To babu abin da za a yi. Ka bamce ni ko? Abinda addun kulana wallahi ya bayyana. Duka kenan ya walwale shi. Wallahi ya walwale. To kana je gani. Tsaya ka jiya. To dan gana shi dan gudugudi. Tun kahin da ta haye sai an yi abu shi dan gudugudi har ya gama. Tabbas lalle ina jin ana ce bai dan kullun sahiya ni ina biya ina gani. Ana ba mutane kuɗi sai su ce wani ranan nan na gito dan gudugudi ban 50,000. Akwai magana ka. Yace ta ƙara jalli ni ce wallahi ni ka san ba su isa ta. Dole sai an haɗa ni da wasu 50 su zama 100. Gaskiya na. Ni yin ba ban 100 ka san halina. Wallahi kai. Bakin ga nawa kamar reza yake. Wallahi na sani. To wallahi ka wa wani kidan zai yi. Wallahi kan da ta haya dunne ya ban mashin kuma ya bani kuɗi na ta umara to mi ni kawa hauka. To ni babu abincin daɗi na irin ƴan siyasa gara sun ka haɗa kansu. Dan gwari. Allah sarki. Kaga magajin rai. Da tana. Kaga wanga. Jalma. Nasir da umma. Ka manta da guda. Dan gwamna. Ciyaman dan Argungu dan Tungulawa. Dan gwamna Allah sarki Allah. Dan gwamna kai ta haka. Ai baka sani ba. Ka sai ya bani mashin ga azumi. To ai ka sai in mun koma kan giwa. Allah ya bar abin kwamishinan ganin ruwa. Wanga to salibi aka ce mun ka san mu ba su da ko nura ne ko nura ne kaga ciyaman din ga na kan ba bila kan ba ba kire rike da ta hayya ba bila ana ce ba ko da an mi magana ku ce mu ba dila ne ana tira wai dila ne ai da a ce da ta hayya ba mutum kirki da ba shi wa shugaban malaman mu lalle naji ana ce mallamawan kabi dan ilimi na jikan ilimi ya ga da ilimi tuntuni da haka dole ka mu jiki ne ga ilimi kai wannan na haka gani Hausa yana magana can wajen shugaban kasa ka samu mukami an ka bashi yanzu shi an na goma ni da tambaya to shin duka abin da kai zane da shi duka gaskiya ne ba ka gaskiya na ai ga halan kana gani Allah ka je ka wada ma dan gudi a wada mai dan gwari ya tuba to kuma muna nan tare da shi kai dan gwari halan media ga da gani halan ƙaryata suka watsowa to ka san mu na karkara ne ka akwai dan media jami suna ne baja ai wannan dan media kaga dan gwamna dan Tungula ya rike yaron nan da ta ya rike shi dan Tungula ma wanga sanata
dan gidan gudu-gudu ya rike shi sannan dan majalisar da namu Nasiru gajere mai gajeren ne bari su kula Allah ce na amma da ka mantuwa da waye shi ba su ciyaman na fati na album wanga dan narba tela Allah shi ma ciyaman din fati kullum wallahi wace yake ni ban taba ganin bai daji bai faɗa jama'a kullum cikin faɗa jama'a yake shi ko kullum cikin siyasa yake wallahi ka san nan zuwa gaba dan majalisa sai mun yi faɗa ta da kai Allah wannan ai ba namu na ba wallahi wannan tsauran kai gari a ce ka sabu wanda bai san darajar masarauta ba to kai wanda bai san darajar sarauta ba ya za a yi mutu ya samu mutane to shi da kai ne ma dan takara ne ya dauko kowa ya ta mutu ne wallahi ya ta tallaba mai so Allah tana da wata shari'a da an kai ba mai so Allah sarki kai wata shari'a da an kai Abuja ana kawa Allah ka hakuri na ban yi ana haba kawa Allah ka hakuri ba da can ina hada ba ina zuwa Abuja san ka ci ayewa ci sai gaba Allah za ya kama shi ya suma dan majalisa sai an kai waga gam wallahi tallahi ka je kai ba son ganin ka sai cika boye ko haka ce ba kan lahiya ga takarda wallahi tallahi wai a baka wani abu taimako kana dan majalisa kai jama'a abon koya ne wannan to jama'a babu abin da zamu ilemawa da ta yi addu'a ani bari faɗa ma da ta hayya da izinin Allah 2023 shi a gwamnati. Da ma mu sha dan takara. A duka mun doka shi. Dan mai girma gwamnati na so ne. Ni yanzu haka matata ta bar zuwa cece makwabta. Dan wallahi an bada mata harkar yi. Kaga an ba tela. To ba ganin ko ni da aka gani a ba mace ba mace ni ma tela an ka ban. Ce to shekaran jiya inji min nukan nan na ga wa haka kai mashi. Ani aka kai mashi na ina naka. To do Allah abinda za a yi hote ko hada ma yaron Dr. Yadala ba ne ba matan ka tela mun. Dan gwaro duk da kai da baka tare da bude yanzu dai ka ce ka rawo duk da matan ka an koya mata da aka mai. Akan dauta komai muna yi. To ka gani yanzu haka matan ka ta ai mai. Ina ganin ai azaba dan jin mai tallan mai. Dan Allah. Kai na kana kusa ga dan gudu-gudu. Gaskiya. Ka hada mai da cewa. Ya san ni an ban mashin. Gaskiya na. Kai da dan gwari gaskiya ba a bako ba kware ku to dan haka albarkacin da ta hayya da albarkacin sarkin kabi ba a ban kowa Sama'ila ne diresin ba irin na kowa ba in kai shi wallahi dogon zamani kware ce ba ku mashin to shikenan to ni da an ban mashin biyu na an sa ga azumi na sha ga ba sa wallahi na sha Allah ya sa an ba ka sako dan tulo shi ba yi munafuci ba kar ka yi munafuci insha Allah zuwa nake ai bari wada ma wanga mashin ko akan dan cika tsere kwarai wanga masha ana baku shi to shi ka gani albarkacin da ta hayya albarkacin sarkin kabi ce bai ba kai ya bai wallahi yanke mai kauna ba su ba su cika alƙawari gare wallahi ani ba sai ya bambaye baku to abin da za a yi ka dai san mallamawan kabi mallamawan kabi wallahi da cijo na kwarai sosai ma haka ka ko shugaban kasa yanzu haka bai da abokin shawara da ya wuce shi wallahi majority leader mutum na mai so gaskiya to yanzu ka gane dan gwari babu abin da zamu yi illemawa da ta yi addu'a da shi da mai girma gwamnati Allah sarki kuma wallahi mutanen arkun kakku yadda ku yi saki kai kuna yin sake ku shiga uku wallahi gwamnati abin da ya ce a tayi a zabi nagari shi gwamnati bai da ja da ta haye shi an nagari nagari ne to ka gani tunda har gwamna kaga shi ba cikin kowa abin da ya ce duk wanda an ka sai yana tare jama'a bai ce wanda aka yi shi wallahi shi ya ce kai dauta ne mun doka to kaga magana ba Allah ni zan na kasuwa in so gura yi ci gaba da ubangiji Allah ya Allah ka san mu ba ka san dan tungula ya riga ba mu ci wallahi gaskiya ko dole mu ci gaba da wallahi gaskiya ai wallahi tunda nika sina mu ci dan gwamna wallahi ko ni dole an bace ka san titiri shi ma dan majalisa shi ma dan majalisa ai sai mun kana dan cika tsere wallahi gaskiya da dan gwari ya fara zuwa nan dan gudi shi na fara taimaka ka gani ko dan gudi shi ne ya fara taimaka min gari wanga yaro wanda irin abu na wai shi wai ko gonda kuɗi gare wallahi wallahi dan kasuwa na kuma shi abinda annan duk haraka an gace ma ga ta gwamnati ta da ta hayata wallahi bai ruganta da ita naga kuma wallahi wani gida gare cike yake da mashuna sai to wallahi Allah sa alƙawarin bukata ta ne kana son gwamna kana son da ta haya wallahi yanzu na baka shi kyauta to wallahi dan siyasa ɗaya sai Allah sarki kuma a koda yaushe da ka tana bukatar ka aihuwa dauran aure ka duk da kafa kaka ciwo ka duk da kanka ka ciwo ka tawo dan gudugudu yana taimaka na manta da wasu yara nashi shi dan gudugudi duk inda suke sai baba ni cewa aka ce ma baba aka ce dan gudugudu na suka ni sani da kalla ai kware ku waɗanga mutane wallahi ɗan kuwa siyasa na wallahi in sun ka kahe sun kahe dama shi aka so ba tashi hankali ba so makami magana makami wallahi kuma da kama bane wallahi kai musu iskanci dan siyasa bana ni wai ina jin kunne ga yan banga siyasa
wallahi bai hankali magana doka wai ka rabke mutum komi wallahi ba shi a siyasa ba hukuma babu ruwanta babu ruwan hukuma uwa kowa ta wanda ka zalunta wallahi kama ka take ta karrami to kai ba Allah mi ma amfanin banga siyasa wallahi ba ta da amfani in ma za a baka arziki wani dan banga siyasa to sai a hana a baka haka sannan in kana so mutum duk in ka take dagula mai sai mi haka sannan Jarman ya dauko bandur guda zai ban na 100 wani dan banga siyasa ya zabta za a auren ɗaya ka ko Allah ya sa Jarman yana lamba ta ce to ka iske ni gida ne sai ya kara min sun ga zama 200 a da na shiga ka sa arziki an kama shi dole ka wata to ya gaskiya ne ubangiji Allah ya kalla babu lai Allah sarki na gode dan ba matsala Allah saka to ka ga dai abin da ya kamata ai ko sai an jaman ku da ina doka kaman duka shi da nan garin dine wallahi shi wannan zobe na Allah sarki inda gwamnati ya aiki to kokari yake shi ma ya ga me ya kamata shi ka gane shugaban kasa ya san cewa gwamna ya shi ma ya yi shi wa abin da son kare son kura Allah saka mishi son gwamna son sanata haka ne Allah sarki zan je in dan nan to babu lai ai ina mai tabbatar ma wallahi jihar gaba mu da sarkin noman da ya kai a tiku bagudu kaga argungu noma su kai bagudu noma su kai kan giwa noma su kai aleru noma su kai dakin gari noma su kai jega noma su kai shin ana cewa an ga baba nomi na ba don Allah jama'a ku diba ku gani yau shi ko bai ba inda ya ba local government da state ai noma wallahi shi ko adda gona wannan da shirme na Allah dai sauka